wannan social media ta ci mai gurbin jigadiyar siyasa ta rediyo da yanzu ana yi da waya ne maimakon jigadiyar siyasa da makami. Ko da yake a wasu lokutan rubutun da wasu suke yi yana iya tada tarzoma ta hanyar idan an tari ma yana iya haifar da ita siyasar gwamnati da fili da fili. Bincike ya nuna cewa mutanen da suke ziyartar shafukan sada zumunta sun ninninka masu sauraron rediyo. Da za mu ga cewa dukkanin abubuwan da ake sauraro shine rediyo. Rediyo ta fi kowanne media a wanda ake saurare a duk faɗin duniya a da. Amma kuma yanzu binciken da aka yi masu amfani da kafar social media, Facebook kuma a Najeriya a wannan shekarar waɗanda suke da hannun Facebook sun kai mutum miliyan 41,600 iyakacin da Najeriya kenan. So da haka wannan sauyin da aka samu ya zama cewa hatta kafafen watsa labarai da kuma kamfanonuwa da sauran ɓangarori daban-daban dole yasa suka dinga rijista da wannan shafukan sadarwa saboda ta nan ne za a iya yaɗa musu abubuwan da suke so a samar da su. Amma mara wannan kafa ta sadarwa da kuma yadda ake take tasiri a wurin masu mu'amala da ita wajen isar da sako cikin gaggawa da kuma inganci ya sa ba kawai matasan da suka ba kawai matasa sun rungumi wannan sun gurgu wannan ba, har ma da hukumomi da kafafen yada labarai da kamfanoni su ma sun rungumi wannan hanya domin bayyana kansu a duniya. Dawa kuma abokin tafiya ne ya gamu da ɗan rakiya. Haka su ma 'yan siyasa waɗanda a da suke bin mutane riga da gidaje da ƙauyuka da komai da komai, ganin wannan kafa ta social media ta zo su ma sai suka rungume ta ta hanyar da su dinga amfani da wannan damar domin tallata kansu a cikin duniya a san su. Wannan ana amfani da ita wajen lokacin neman zaɓe. Shi a rayuwar Mauduin da cewa ba komai bace siyasa illa iya yaudara. Ƙwararre abun sa abun siyasa ne ƙwararren mai yaudara. Wanda ya iya ƙarya, wanda ya iya yaudara, wanda ya iya jan hankalin mutane a gurin Mauduin kawai shi ne ɗan siyasa. Wannan yana ra'ayin sun ji wannan Mauduin. Amma a magana da kowa zai iya fahimta a wannan gurin da kowa da kowa. Siyasa ita ce hanyar kafa gwamnati da gudanar da mulki da kuma warware matsalolin al'umma. Ana siyasa a gwagwarmayar neman kafa gwamnati kuma lokacin yakin zaɓe kamar kuma yin gwamnati ala ba shi kafin a zaɓe ana siyasa yanzu ma kuma ana yin siyasa bayan kafa gwamnati. Kar manta ku taɓa subscribe ku kuma danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.